Mai mota da bige ni ya tsaya ne? Ba mai mota bane ba, faɗan da kuka da wani yaro ne. Yaro. Yaro. Sannu. Seventy years old man. Kai ya aka yi ne? Ya dan daga wani 1000 nan mana. Wace 1000? Wacce ka take mana? Rufi ya yi halin shi to. Mai mota da bige ni ya tsaya ne? Ba mai mota bane ba, faɗan da kuka da wani yaro ne. Yaro. Sannu.